Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fara tattaunawa da ƙwararren ɗan wasan tsakiya Marc Casado kan sabon kwantiragi na tsawon lokaci. Tattaunawa tana gudana ne kan sama da kwantiragin shekaru 3 har zuwa Yuni shekarar 2027. Tuni da tattaunawa ta nisa yayin da Barcelona za ta ɗauki Casado a matsayin ɗan wasa mai muhimmanci a yanzu da kuma nan gaba. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shirya tsaf domin tserewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen siyan ɗan wasa Dani Olmo. Dani Olmo mai shekaru 25 ya kasance a gasar Bundesliga a ƙungiyar RB Leipzig na tsawon shekaru 4 da suka gabata, kuma Barcelona ta daɗe sana zawarcin ɗan wasan. Rahoton ya ce daraktan wasanni na Barcelona Deco ya gana da wakilai da kuma mahaifin ɗan wasan a ranar Laraba don tattaunawa. Duk da haka, wakilan Olmo sun riga sun gana da ƙungiyoyin Premier a makon da ya gabata. Matsayin kuɗi da za a bayar, Barcelona na nufin cewa Manchester City ce ke kan gaba idan ta ci gaba da shiga yarjejeniyar. Olmo yana da kwantiragi da RB Leipzig har zuwa lokacin kakar shekarar 2027 tare da kuɗin sakinsa da ya kai Euro miliyan 60. Arsenal da Atletico Madrid da kuma Chelsea su ma suna zawartar ɗan wasa Dani Olmo. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma na shirin rabuwa da ɗan wasa Romelu Lukaku a kaka. A halin yanzu a matsayin aro yake daga Chelsea. Club ɗin na Serie A yana da zaɓin siyan ɗan wasan mai shekaru 30 kan kuɗi Euro miliyan 43, amma an bayyana cewa sharuɗan aro na iya sawa ƙungiyar ta siye shi. Ɗan wasa Lukaku ya zira ƙwallaye 10 a wasanni 28 da ya buga a gasar bana. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Arda Güler baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kaka. Duk da rashin buga wasa da ɗan wasan yake yi a ƙungiyar, ɗan wasan mai shekaru 19 ya buga wa Real Madrid wasa a minti na 88 kacal tun bayan da ya koma daga Fenerbahce kan Euro miliyan 20 a bara. Akwai jita-jita da ke cewa ɗan wasan na tsakiyar mai kai hari zai iya barin ƙungiyar a matsayin aro domin neman buga wasa ko da yaushe. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta tuntuɓi wakilin Arda Güler da nufin ɗaukar ɗan wasan a kakar wasa ta shekarar 2024 zuwa da 25. Sai dai ɗan wasan na Turkiya yana da niyyar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa, kuma ya tabbatar da matsayinsa a ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana son ɗaukar ɗan wasan gaban Lille Jonathan David a kaka. Ƙungiyar ta Serie A tana kallon ɗan wasan mai shekaru 24 a matsayin wanda ya dace ya gaji ɗan wasa Victor Osimhen na Najeriya. Ita ma Paris Saint-Germain ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan, inda ƙungiyoyin Premier ke nuna sha'awa kan ɗaukar ɗan wasa Jonathan David. David mai shekaru 24 ɗan ƙasar Canada an bayyana shi kan gaba a jerin sunayen waɗanda za su maye gurbin Osimhen a Italiya, kuma tuni ya nuna cewa zai amince ya sauya sheƙa zuwa Napoli bayan tattaunawa mai kyau da wakilansa. Kulob ɗin na Ligue 1 yana neman kuɗin Euro miliyan 50 don raba gari da wanda ya fi zira ƙwallaye, wanda ya zira ƙwallaye 16 a wasanni 28 da ya buga. Anan ma Manchester United na sha'awar sayan ɗan wasan bayan Barcelona Jules Koundé. Manchester dai na neman wanda zai maye gurbin Aaron Wan-Bissaka, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar a kaka, kuma Koundé mai shekaru 25 yana ɗaya daga cikin waɗanda sunayensu suka zo a gaba-gaba. Haka kuma an bayyana cewa Manchester ɗin na zawarcin ɗan wasan baya Leverkusen Jeremy Frimpong. Ita ma Liverpool na sha'awar ɗaukar ɗan bayan Nottingham Forest Murillo. A cewar jaridar Football Insider, Manchester ɗin ita ce ƙungiya na baya-bayan nan da ake alakantawa ɗan wasan mai shekaru 21, wanda kuma Newcastle United take nema. Ana sa ran dai za ta buƙaci sama da fam miliyan 20. Ya buga wasanni 30 a dukkan gasa a wannan kakar. Ba a yi wata tattaunawa ba tsakanin Manchester United da ɗan wasan tsakiya Kobbie Mainoo kan sabon kwantiragi. Rahotanni da suka gabata sun nuna cewa ana ci gaba da tattaunawa don rattaba hannu kan yarjejeniyar tsawaita zaman ɗan wasan mai shekaru 18, amma ƙungiyar ta Manchester United ta tafi hutu a halin da ake ciki kan yarjejeniyar tattaunawa da ɗan wasan, wanda ake tunanin zai kai shekarar 2027. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Barcelona da ɗan wasan tsakiya Marc Van kan sabon kwantiragi na tsawon lokaci, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Ɗan wasan mai shekaru 16 wanda yake tare da Barcelona B ya ja hankalin ƙungiyoyin gasar Premier da Serie A da kuma Bundesliga, amma abin da ɗan wasan ya fi so shine ci gaba da zama a Barcelona.